ka kiyaye mai nema. To na gode. A ni ne da godiya. Madalla. Wallahi gurin ya karbe ka. Wallahi ka zama gaye, sai ka ce mai hoto. 4, 5, 6, 7. Gwajen karas ya sayu. Gwajen wallahi ban da canji. A haba. Wallahi ban da canji kuma haka nan ba unguwan mu bane. Bar ganin ka tara. Ka kyai mai nema. Ina zaɓar ɗan tambaye shi. Bar ganin ka tara. Ka kyai mai nema yaro. Da Allah ko za mu samu canji? Ka ce Allah, ni kuma duk a duniya inda ka ce min Allah, ka ce min annabi to ka kai ni bango. Da wanda ya yi duniya da wanda kuma aka yi duniya domin sa, mu kuma muke cin albarkacinsa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dar uba an ɗau mai kyan. Sun cika kam. Ayo kuma yaro na yi kalan masu rage? Ai ka san da yawa ne. Ayo kuma irin wannan kuma ka san masu irin shiga su. Yaro kiyaye mai nema kai. Da ruwa buta nan? Yawa. Ani wani alwalan ma ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ita ke nan ashe 1000 na ɗan gaɗan a taɓa nan. Yau ni na sallah za ta yi wu. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Subhanallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ma ya gani. Ni yanzu ina ce zan yi sallar nan ma dai ban san abin da zan karanta ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Yawa dan gari kai ne na ta nan ko? Ni ne wallahi. Na je na duba kawai sai daga naira. Wallahi Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Kai wala kaga na alwala sallah ta ki wa yanzu kuma hayyaci na ida daidai. Na duba kawai sai daga naira. To nagode fa wallahi nagode. Kai Allah sarki kai Allah kuma ka ban tausayi wallahi tallahi. Kai la ilaha ashe dai akwai nagari. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai wallahi tallahi yaron ya ajiye min zuciyar gaba daya. Allah Allah Allah